Assalamu alaikum. Wato an kuma tashi da wani mummunan labarin wato kwashe yara daga wani makaranta a nan mina a wato a Niger State a wani yanki da ake cewa Papiri wajen yankin Babana. A karkumanta wannan yanki ne wanda wato kungiyar Janim wato Jama'atul Nasrul Islam wal Muslimin wanda suka yi kiranin sun kafa sansanoninsu a wannan yanki na Babana, wanda just 70 kilometers ne zuwa wannan makaranta da aka kwashe yara na makarantar katolika na nan wurin da aka kwashe da sanyin safiyan yau, wanda ke ba a san adadin yaran da aka kwasa ba. An kwasa da yara da kuma malaman makaranta inda sun taho da babura da kuma katuwar mota ta van inda suka rika cusa su a ciki, da yaran makaranta da malaman makaranta aka rika cusa su. Har zuwa yanzu ita hukumar makaranta ba ta yi magana ba, kuma ba a san iya adadin da, amma ana kiyasin an ɗibi yara fiye da 100 banda su. Wato wannan abu ya zama wato dole ne ba iya Najeriya ba, wannan abu ya zama kasashen ECOWAS, kasashen West Africa, abin da ya fara tsamari a wannan yankuna. A taki tsaye kasashen ECOWAS, kasashen Afirka, EU, ina ECOMOC take. Wannan abu ya fi karfin ƙasa guda, saboda kaga wannan kungiya na Jama'atul Nasrul Islam wal Muslimin kungiya ce wadda ta ba iya Najeriya ba, gata ta zo ta kafa sansanoninta a Najeriya ta take addaban wannan yankuna na Mina, na Kwara, na Kogi. To kuma wannan kwasan yara da aka yi daidai inda ta yi ikirarin a watan July na wannan shekara, ta yi ikirarin ta kafa sansanoninta a nan gurin wanda ke su suka riga addaban Mali karkumanta na kwanan nan, wanda suka hana shigowar tankokin mai kasar Mali cikin babban birnin Mali, wanda har yanzu Mali tana fama da wannan matsala. Suka je suka rika kona tankunan mai saboda su haddasa bala'i a kasar Mali, su haddasa bala'i a Bamako, mutanen Mali su tashi tsaye su yi wa shugabannin su bore. Wannan dalili kenan wanda ke na yi bidiyo a jiya akan wannan abu. To ga wannan abu da ya faru a bayan yan mata 25 da aka kwashe a birnin Kebbi. Ba a gama da wannan ba, ko sati ɗaya ba gashi an zo a yau da sanyin safiyan yau wajen karfe 2 zuwa karfe 3 na dare sun shiga wannan makaranta, sun kwashi mutane, sun kwashi yara, sun kwashi ɗalibai, sun kwashi mutane, an sun tafi da shi sun ɓace bat. Wannan me yake faruwa kenan? Wannan abu ya wuce abin da ake tunani, kuma duk wannan abubuwa da suke faruwa virtually duk jihohin arewa have fallen. Kar ku manta wannan kungiyoyi na 'yan ta'addancin, ko bandit ne, ko 'yan ta'adda ne, ko 'yan kidnapping ne, suna da alaka. Wannan ya kamata gwamnati ta sani, ya kamata mutane su sani suna da alaka. Wannan wani abu kamar wani coordinated abu ne. Wato gashi an yi wancan kwana nan, wannan an yi can, an yi can, an yi zai overwhelming system din, particularly northern part of Nigeria, wanda ke gashi sojojin ma ba su isa ba, 'yan sandan ba su isa ba. Kwanan na ji an ce za a karo sojoji 24,000 ina za su kai, ko iya Zamfara 24,000 za su yi wani abu. Dole ne shugaban kasa ya magana zai ɗibi sojoji miliyan 1 miliyan, ko da 500,000 aka ɗiba sun isa. Amma kwata-kwata in ka hada sojojin ba su kai 200,000 ba, 'yan sanda ba su kai 300,000 ba, population ɗin wajen miliyan 230, ga ƙasa ga dajizzuka daban-daban. So wannan abu da ke faruwa kenan, a wanda ke abin ya fara wato ya fara ɗaukar wani salo, wanda ke kungiyoyin ta'addanci sun fara mai da arewacin Najeriya wasu wato tiyata ɗinsu na wato abin da ake cewa safe haven, wanda ke yanzu in ka kirga akwai kungiyar 'yan ta'adda a arewacin Najeriya kala-kala, kowane yanki da irin kalan nasu, kuma da irin alaka da suke da su da uwan kungiya. Misali ita Janin, ita ko Jama'atul Nasrul Islam wal Muslim, tana da alaka da Al-Qaida. Akwai su Mamudawa wanda suke da alaka da Al-Shabaab. Akwai su Iswa wanda suke alaka da ISIS. Akwai su gasunan, ga su Lakurawa, ga su waye. Haka yanzu arewacin Najeriya ta zama wani dandalin 'yan ta'adda. Ai suna cin karansu babu baka, ana shiga wurare daban-daban. To wannan abu ya nuna cewa kenan wannan kungiyoyi sun fara yaduwa a sansanoni na wurare na West Africa, ba iya Najeriya kaɗai ba, tunda wannan kungiya wanda ake zargin ma sun kwashi yaran nan
a Niger State su ne wanda suke addaban Mali, wanda suka shiga Bamako suka hana wato katankoki shiga Bamako. Su ɗin ne waɗannan ƙungiyar ne suna yaduwa. To wannan abu a wannan gaba dole mai kira ina ECOMOG take. ECOMOG ina take. Mun san rawar da ECOMOG monitoring group suka yi, wato wannan ƙungiyar, wato wannan reshe na soja na ECOWAS wanda aka kirkire ta a 1990 a lokacin da ta fara kai ɗauki a wato ƙasar Liberia a 1990, lokacin da aka yi wato yakin basasa na farko a Liberia, a lokacin da Charles Taylor ya zo ya yi tawaye wanda da ƙarshe ya samu ya karɓi mulki. Mun ga abin da ya faru a 1997 a Sierra Leone, rawar da ta taka ta je ta wargaza abin, aka dawo aka yi wa wato Ahmad Tijan Kaba ku, wanda 'yan ta'adda ko kuma rebel suka mai ku har ya sa Sierra Leone cikin aka shiga suka je suka warga suka dawo da shi. ECOMOG suka dawo da shi bayan an cire shi, rebel din aka fatattake su aka dawo da shi. Mun ga abin da ya faru a 1999 a Guinea Bissau, inda su ma nan rikici ya kaure, suka je suka kwantar da rikicin aka dawo da shugaban kasa. Mun ga abin da ya faru a 2003, inda rikicin basasa ya kuma kaurewa a Liberia. This time around shi Charles Taylor ne suka je suka cire shi suka sa wani. Mun ga abin da ya faru a 2012 a Mali, wannan Malin da muke magana, wanda ita ECOMOG din ta shiga Mali ta je ta fatattaki 'yan ta'adda da suka yi amfani da wata dama na ku da aka yi ake so a yi, suka shiga su wannan kungiya na jama'atul nasarar islam wal musulmin, su ɗan dai sun daɗe suna ta'addi, wanda ECOMOG ta je ta fatattake su ta watsar da su, aka dawo aka kawo zaman lafiya a Mali a wani lokaci 2012. Mun ga abin da ya faru a 2017 a su Gambia da sauransu, duk mun gani ina wannan ECOWAS ɗin take. Duk da mun san tana fuskantar kalubale daban-daban, kalubalen rashin kuɗi, babu funding. Kasashen West Africa ba sa so su kwamitin kuɗi, dama Najeriya ita take kwamitin kuɗaɗe. To tun da wasu shugabanni irin su Buhari da suka zo suka rage funding ɗin wannan organization, mun ga abin da ya faru a multinational joint task force tsakanin Najeriya da Kamaru da Niger da Chadi, inda Buhari ya zo ya janye ya daina funding wannan movement ɗin, ta'addanci ya ci gaba. Yanzu gashi ECOMOG da take da ƙarfi wanda take zuwa ta wargaza abu komin muninsa, yanzu su ayi reduce ɗinsu, babu wani ƙarfin, babu kuɗi, babu sojoji tsayayyu, babu wani headquarter tsayayye, ga bambance-bambancen siyasa, bambance-bambancen kabilan, bambance-bambance daban-daban. Idan kwanan nan idan muka ga suka yi yunkuri lokacin da aka cire Bazoum, nan ne suka taso haya ake so a mai da Bazoum da sauransu. Amma ga abubuwa suna faruwa, lokaci ya da za a dawo da ECOMOG, a dawo da ECOMOG monitoring group, a empowering ɗinsu ƙasashen Afirka, especially West Africa. Ta'addanci yana yaduwa, wannan ƙungiyoyi da kuka gani suna yaduwa. Yanzu ana so a dawo Afirka, wannan saboda su ISIS, su Al-Qaida, su Al-Shabaab, su waye suna fuskantar turjiya a wannan yankunan nasu. Yanzu ana so a dawo da Africa, particularly West Africa, inda za a samu vulnerable areas irin arewacin Najeriya, wuri wanda ke is loose, yanzu ya koma. Wannan abu da ake ganin kamar wasa-wasa, wallahi ba iya gwamnatin Najeriya za a kira ta tsaye ba. ECOMOG, West African countries ta tsaye, ba ka ba wallahi za a waye gari aka gaba ɗaya an mamaye duk vulnerable areas na West Africa. Dole lokacin a kiraye su Najeriya tana da rawar da za ta saka wajen farfado da ECOMOG. Najeriya ita take funding ECOMOG, ita ta rika funding ECOMOG tun 1990, amma shugabanni daga baya-bayan da suka zo ba su kashe kuɗi, suka rika withdrawing. Komai mun kuso mu we are the richest country in Africa, so dole we have to lead the way. Abin da faru kenan multinational talk Buhari ya zo ya hana. So this is time. Wannan abin is terrible. Abin da ake faruwa ga Kano nan ana ta attacke wurare a Kano that used to be relatively safe yanzu duk yaza. So this is terrible. Dole masu ruwa da tsaki, particularly arewacin Najeriya, presidential advisor on security masu Nuhu Ribadu, you have a role to play. You have a role to play. Kana jin abin da ake faɗa. You have the role to play at national level, you have the role to play at the regional level, na resuscitating ECOWAS, na dawo da multinational task force da ke Borno.